mu kalli wannan tare akwai darasi mai muhimmanci a ciki. Ni ana ta maganan kudu sun fi mu kaza, kudu sun fi mu kaza, wannan abin ya kasa zama a zuciyata. In lamba ne na adadin makarantu da lamba na adadin masu title na ilimi sun fi mu, amma gaskiya suna cikin talauci da wahala. Mai shiga kudu ya sani. Arziki malam yana arewa, masu arziki suna arewa, zaman lafiya yana arewa. Zina ake kirkira mana rashin zaman lafiya. Kwanciyar hankali da nutsuwa yana arewa. Sai dai kawai mu ga yaya za mu inganta wannan abin. Amma tsakani da Allah, wanda ya fi kowa kuɗi a arewacin Najeriya, wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka, ɗan arewa ne. Har lamba 1, 2, 3, 4, 5, 6 duka 'yan arewa ne. Manyan kasuwanni a arewa suke. Mafi manyan 'yan boko da suke rike da manyan mukamai da a arewa suke. Abin da ya rage mana kwaya ɗaya shine kowa a sa kalmar tarbiyya a jikin mukaminsa, a ƙara masa kalmar tarbiyya. Idan muka yi wannan mun gyaru. Malami mai tarbiyya, ɗan kasuwa mai tarbiyya, shugaban ƙasa mai tarbiyya, mataimakinsa mai tarbiyya, gwamna mai tarbiyya, talakawa masu tarbiyya, masu kuɗi masu tarbiyya. To me amfanin tarbiyya? Ita tarbiyya abin da take nufi a dunkule, kai komai mai inganci yadda ya dace. Idan kai malami ne aka ɗauke ka koyarwa, kai kanka ka yi karatunka mai inganci, sannan ka zo koyarwa ka sa inganci. Idan kai ɗan kasuwa ne, ka sa inganci a wajen neman kuɗinka, kuma ka sa inganci wajen kashe kuɗinka. Idan kai ɗan siyasa ne, ka sa tarbiyya a cikin siyasarka. Tarbiyya kuma ta haifar maka da yin abu mai inganci, kuma ka yi shi sanda ya dace. Idan muka samu wannan, ina ga insha Allahu ba za mu saka wa gwamnati ita kaɗai mai ta ganin gwamnati za ta yi tsakani da Allah. Gwamnati ba za ta iya ba mu ilimi dukanmu ba, sannan gwamnati ba ta iya ba mu aiki dukanmu ba. Wataƙila ina ga abin da Profesa ya kamata ya mana bayani a kai ɓangaren tattalin arziki shine ya za mu juya tunanin 'ya'yanmu ya zama cewa tun suna matakin secondary school sun fara tunanin yadda za su samar da kuɗi. Amma yanzu yadda muke yaro ya shekara 25 yana cin tuwo a hannun babansa, ya shekara 25 ana biya masa kuɗin makaranta, ana ba shi kuɗin kashewa. Dan shekara 25 wai bai fara neman kwabo ba, bai fara tsinana babansa abun kwabo ba, sai ya gama shekara 25 ya je NYSC ya dawo, kuma sai ka maka takarda ya ce malam ina neman aiki. To wajen neman aiki na wani sai ce muka yau shekararsa 5. Akwai wani da ya bugo min ya ce shekararsa 10 yana neman aiki. Nace to ai ka bata shekara, ka yi shekara 17 kana karatu, ka yi 20 kana neman aiki, me ya rage muka yanzu ba ka faɗi ka mutu ba. To ya za mu yi mu canza tunaninmu ya zama cewa mun daina dogaro da gwamnati tun daga matakin secondary school, yara musu fara koyon sana'a, ta yadda in mutum ya yi karatu ba sai ya jira gwamnati ta ba shi aiki ba. Misali, duk ɗan manomi kamata ya je koyo harkar noma ta zamani, duk ɗan maƙeri kamata ya je koyo ƙira ta zamani, duk ɗan masassaƙi kamata ya koyo sassaƙa ta zamani. Shi babansa yana ta gargajiya, shi yana ta zamani. Duk mai aski ɗansa ya je ya koyo aski na zamani. Sai su haɗa da fasahar uban ta da fasahar ɗan ta yanzu, sai su samar da gurin aski na zamani wanda za ka ga cewa an inganta shi, kuma ana samun kuɗi ta wannan hanya. Akwai inda ake wake da shinkafa, akwai inda ake yin mai, akwai inda ake yin kwakumeti. Duk waɗannan sana'o'in da nake gaya muku a wannan, akwai inda ake man gyaɗa. Duk waɗannan guraren yanzu ga baki ɗaya yanzu akwai kuma unguwanni irin su Majema, irin su Mabuga, irin su Marina, irin su 'yan Alewa, irin su 'yan Gurasa, irin su Magashi, irin su unguwar masu kilishi. Wato sai da ta kai kowace unguwa ana kafa ta da sunan wata sana'a. Sannan kuma duk sati na san kasuwannin da in suna ci wallahi baka da hanyar da zaka wuce. Daga ciki akwai hanyar ku ta wannan sun tare mu, gadan mai yaƙi take ko ina ne Bauchi, gadan Maiwa. Idan sun tare mu, gadan mai yaƙi take ko ina ne Bauchi, gadan Maiwa.
idan ana cin kasuwa mala a gadon maiwa ba ka da hanyar da zaka wuce. Dan adam ne, wani ya taho da saniya, wani ya taho da hatsi, wani da kaji, wani da agwagi, wani da kaza. Haka idan ka zo garko ce ko wace ce ta bakin titi nan, darki, idan ka taho garki da kacako ko gwamna ne ya taho, to kafin ya samu guri ya wuce, saboda kuma duk sati ake wannan. To irin waɗannan kasuwannin sai da muka kirga guda 85 waɗanda in suna ci motoci ba sa iya wucewa saboda arzikin da ake zuba a gurin. Amma shi da bamu zamanantar da abin yadda za mu dinga auna wannan arzikin, kuma muna ba wa masu shawara in an yi noma, an yi kiwo, an samu kuɗi mai ake da shi. Cikin rashin wayar da kai shine mutum bai gane in yayi noma ya samu kuɗi ko yayi kiwo ya samu kuɗi, daga cikin haƙƙin wannan kuɗin shine ya ɗauki nauyin ɗansa ya je ya karatu ba. Abin da ake yi a ƙarshen damuna, bari in gaya muku su guda 4. Na farko ƙarin aure, na biyu shari'a, ya buge ni na buge shi, Allah ya kai mu damuna. Sai bukukuwa na wasannin gargajiya. To a nan ne ma da muka je wani gari suka ce dan Allah malam kai faɗakarwa, wai za a yi wani biki, shi daga cikin yadda ake so a yi bikin shine dandaɓe gurin da za a yi bikin, kwalban lemo za a ɗauko a dinga girgi a ƙasa, har sai ƙasar gurin ta dandaɓe da lemo. Haka aka shirya za a yi bikin saboda arziki ya zo, damuna ta yi kyau. To kaga wanda yake da wannan tunanin bai san yadda yake neman kuɗi, bai san yadda yake kashewa ba, bai san mahimmancin zuba kuɗi a cikin ilimi ba. To kaga akwai buƙatar mu yi aiki sosai domin wayar da kanmu.